Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma abokiyar wasarta na cikin gida gasar Premier wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na fatan cimma burinsu a ƙoƙarin da suke yi na siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke gasar La Liga, Dani Olmo, mai shekaru 26 da haihuwa a gidan duniya a wannan kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, a cewar kafar yada labarai ta Sky Sports da ke kasar Jamus. Dan wasan gaba na kungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Bilbao da kuma tawagar kasar Sifaniya Nico Williams, mai shekaru 22 da haihuwa a gidan duniya, na cikin waɗanda kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma sauran kungiyoyin gasar Premier ke kwaɗayin ɗauka akan kuɗi kimanin fam miliyan 48, kamar yadda kafar yada labarai ta Football Transfer ta rawaito. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wanda YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. Dan wasan gaba na tawagar kasar Abrikos Ahmad Diallo, mai shekaru 22 da haihuwa a gidan duniya, na gab da sanya hannu a yarjejeniyar tsawaita zamansa a filin wasa na Old Trafford, kamar yadda kafar yada labarai ta Express ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na bibiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ta kasance abokiyar wasarta na cikin gida kan ɗan wasan gabanta mai shekaru 20 Ivan Ferguson ɗan asalin jamhuriyar Ireland. Sai dai tana fuskantar kalubale daga abokiyar wasanta na cikin gida da suka da hada da kungiyar kwallon kafa ta Fulham da kuma West Ham United, a cewar kafar yada labarai ta Talksport. Kada ku manta da batun nan mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shi dai kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin kwallon kafa kai tsaye. Mai tsaron baya na kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da kuma tawagar ƙasar Ingila Kyle Walker, mai shekaru 34 da haihuwa a gidan duniya, ya kasance wanda kungiyoyi irin su Al Nassr da Al Ahly da kuma Al Ittihad ke zawarci daga gasar Saudi Pro League da ke kasar Saudi Arabia, inji kafar yada labarai ta SUM. Kungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da ke gasar Premier da ke kasar England a tattaunawa da kungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da ke gasar Bundesliga da ke kasar Jamus kan sayan dan wasan gaba na tawagar kasar Netherlands mai shekaru 25 da haihuwa a gidan duniya, Daniel Malin, tare da kungiyar Inter gasar Bundesliga ta yi wa tauraron dan wasan nata kuɗi da ya kai kimanin fam miliyan 25, a cewar kafar yada labarai ta Mail. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke gasar Premier da ke kasar England bata tuntubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ba kan sayan dan wasan gaban tawagar kasar Uruguay Darwin Núñez, mai shekaru 25 da haihuwa a gidan duniya, da raɗe-raɗe da yake yawo a kasar Italiya cewa dan wasan zai je aro na tsawon wata 6 kan kuɗi kimanin fam miliyan 41,500, a cewar kafar yada labarai ta Mail.